komai da wato oga ina fa na jawa ya baka cikon kudin nan kwa sauran naira 10 na jawa akwai cin bashi ake ganin kamar ka shiga cikin wani yanayi ne kamar kana dagule raina ne ɓaci mata ba su da hankali wala oga mata su da hankali mata kake zagi ha oga lalle ne ai da ta haɗin zafi canjina na gadi yadda suka kare ka ba su da hankali oga to dama ai kudi an neme su nan aka yi su ai ba su da hankali ni dai na ja ba kai ba ka fi da hankali ba oga su matan namiji wadan jariri ne hankalin mace 10 ne da shi wato idan na fahimce kana nufin duka mata ne duniya ba su da hankali duk ba su da mata hankali duka kuma hada uwayo hada uwata ba to kace mata uwata ba kace mata ai to kaje da aka sheka kiyaye bakin ka mata iyayen kaje amma da yan baya su kun ji yana ki mata na ce oga ka bar magana